Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri ya biya mana buƙatunmu na alkhairi ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Ya Allah ka yaye mana damuwar mu, dukkanin abin da yake damun mu Allah ka yaye mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwana Sidarians Pioneers Kryptonians, cikin bayanai da zan yi bari mu ɗauki topic ɗin ya shiga cikin rikicin kuɗi. Kuma a ƙarƙashin rikicin kuɗi wannan boys ɗin na mishi taken ludayin damu, umarni kawai ake bashi. Ludayin mene? Damu. Umarni kawai ake bashi, yanda ka juya shi haka zai tafi. In dai ludayi ne na damu. Kuma duk yanda kake so ka dama abin don ya samu ya haɗe da junan shi to sai ka yi ƙoƙari. Amma kuma bai kasancewa amfani da ƙarfi dabara saboda zai karye in na dama ne. Amma ludayin ƙarfi ko na tasa to za ka iya yin duk yanda kake so da shi. To kai wane ludayi ne a hannunka? Ya kamata ka ɗau ludayin dama ne. Saboda waɗanda kake so ka lallasa ka iya dama su cikin mene? Fikira da hankali. Bai yiwu ka ce za ka sa ƙarfinka a dukkan komai to za ka je ƙasa gaskiya. To yi ƙoƙari ka yi amfani da ludayin damanka sai ka dama cikin kwanciyar hankali. Kuma in ka haƙura ka jira yanda aka dama wallahi dole a haka za a sha sa. Mafi yawancin pioneers yanzu ne suke ganin siffofi na abubuwa da suke faruwa a game da rikicin kuɗi. Mafi da yawan yanzu mu ɗauki gundarin Pi Network. Ka kalli abin da Pi Network suke so su dama. Cikin fikira suke ta amfani da ludayin dama. Suna dama mu a hankali. Kuma yanda suka dama me za ka yi? Wallahi haka za ka sha. Ba da ƙarfi suke amfani ba. Step by step suke ta dama mu, duk inda suka ga ƙulalai sai su kai ludayin daman su gurin. Ba zan manta ba da yawan mutane ana faɗa musu Pi is extremely scarce, aka dinga ganin ba haka ba ne. Yanzu abubuwa guda uku za su faru, ko in ce ma suna kan faruwa. Dan ni na ƙara biyu ma a kai da na yi wani nazari. Abu na farko, dukkanin wani wanda yake da Pi jiya, yayi mining jiya ba yau ba shekaran a'a, yayi mining shekaran jiya can, ya zo jiya yau ya tadda shi. Waɗanda suka yi KYC a baya sun samu wani damar yin KYC slot saboda you are going to be a lucky somebody ka sami KYC. Sai ya kasance transferable balance ɗinsu wanda suka yi mining iya shi ne ya shiga wallet ɗinsu. So cikin yanayi na rayuwa da situation da muka tsinci kai mafi yawancin mu mun ɗauki wannan Pi ɗin ya bar wallet ɗinmu. Saboda muna kallon wancan tarin lambobin aka yi ta tahowa. Yanzu an taho daƙin da ka san cewa sai referrals ɗinka sun yi passing KYC sannan waɗancan lambobin da kake gani za su iya zama naka. Haka ne? To, yanzu in ka kalli wanda ya yi shekarun Pi yake mining, ka zo ka kalli abubuwan da suke faruwa yanzu da referrals ɗin da ya tara da waye suka tara mai Pi, zai gansu a rubuce kusan 2000, 3000, 4000, 5000. Sai ga transferable balance ɗin shi bai wuce ƙwara 1000 ba ko 800. Wannan ƙwara 4000 na waye? Ba naka ba ne. Saboda har sai ka yi aikinsu sannan za su zama naka. Yanzu ina za ka je ka samu wannan team ɗin naka dukansu su yi KYC. Ka samu waɗannan team ɗin naka gabaki ɗayansu su yi KYC. Ka mallaki waɗannan Pi ɗin da ka gan shi da yawa. Ludayin damu kenan. Na farko an yi amfani da ludayin damun aka sa wasunmu cikin damuwa. Saboda me? Saboda ka kalli adadin Pi ɗin. Yanzu misali ni to be sincere ni ɗin da nake magana Abubakar Sadiq. Gabaki ɗaya referral ɗina mutum 30 ne. A cikin mutum 30, mutum 3 ne na tabbatar da sun yi KYC. Ni ban yi ba. Kuma abin da zai baka mamaki mafi yawancinsu abokanaina ne. Na iya bakin ƙoƙarina sai na ga raina yana nema ya ɓaci. Wallahi yau tsawon shekara 3 ko tari ban ƙara yi na maganan Pi in ina tare da su ba. Tari saboda life is like that. In baka yi ƙoƙari ka cire abin da zai sa maka baƙin ciki ba kai sai ka ƙi kanka zaman lafiya. So kai minimize rayuwarka just for you to be free. Shi farin ciki kyauta ne, ba wata kasuwa da ake zuwa a siyar da ita. In ka sa ma kanka damuwa at the end of the day za ka zo kai provoking kanka. So tamkar mutunci ne ko girmama
Duk wanda ya girmama ka ya zama wajibi ka girmama shi because respect is reciprocal. Haka ne ɗabi'ar rayuwa. Duk wanda ya ce zo mu zauna za ka ce mai masha Allah bismillah mu zauna mana. Amma wanda ya ce baya son ka ko baya son ya rayuwa da kai free world ne. Har Bahaushe yake cewa in an ƙi ka da yini can ya ce can da kwana za a so ka. So iya abin da na sani mutum uku ne. Ina faɗa muku an example a kaina. Aƙalla yanzu file ɗin da zan rasa in ba su yi KYC ba wallahi guda 2,570. In ba su yi KYC ba aka yi wiping account ɗinsu aka mai da shi server. File guda 2,570 ba nawa ba ne. Saboda akwai referral bonuses akwai security cycles. Waɗannan abubuwan sai sun cika cif za ka iya mallakan file ɗinka. Shin file ɗin is scarce ko babu? Yanzu mafi yawancin mutanenmu in ka kalle su jiya in ka lalleka wallet ɗinsu sai ka ɗaiɗaiku ne za ka samu akwai file ɗin a wallet ɗin. Saboda suna expecting mene waɗancan mai yawan. Na faɗa ma mutane no ka daina kallon mai yawan can. Har update ne. Na ce kar ka kalli mai yawan can. Ka daina kallo. Ka kalli abin da yake cikin wallet ɗinka. Yau an zo wajen? Yau za ka fara gane cewa da aka ce file ɗin da kake da shi kaɗan daga ciki zai wadatar da kai. Da yawan mutane suna kallon a'a. Har wasu mutane suna kallon yawan shi to ina za a samu liquidity da za a samu sa. To yanzu aka kwashe file ɗin waɗancan ɗin aka tafi. File ɗin da zai koma server ni a calculation ɗin da na yi ɗazu. File ɗin da zai koma server a ci gaba da mining ɗin shi ya fi file ɗin da aka yi migrating yawa. File ɗin da ya kasance is migrated a wallet ka je ka duba guda 1,000,000,000 nawa ne. File ɗin da aka yi mining guda biliyan 6 ne. File ɗin da ya kasance an yi lockup guda biliyan nawa ne. File ɗin da ya kasance zai je in circulation guda biliyan nawa ne. Je ka duba gabaki ɗaya. Je ka duba. Sai ka breaking ɗin shi down. So har in mutane ba su completing KYC ɗinsu ba. Kai da kake da referral yanzu masu yawa kaga ya zama maka wajibi ka je ka bi a hankali kai amfani da ludayin damin hikima ka yi ƙoƙari ka dama zuciyan waɗanda ya kasance referrals ɗinka ne don ka mallaki wannan bonuses ɗin. You understand? So amma me kar kai amfani da ludayin ƙarfe. Ni da na tashi sai na yi watsi da su na ƙyale su saboda ba na son damuwa. Bai yiwu kana so ka faɗa ma mutanen da kake tare da su alkhairi su suna ƙoƙari su kushe ka ya za ku dinga mai da ni baya for what? No ba a haka. Ba wani malami da yake yadda da daƙiƙin ɗalibi haka rayuwar duniya take. Amma shi kuma malamin ya san cewa duk ɗalibin da aka kawo ya karantar da shi daman bai sani ba ne aka kawo shi. Da ɗalibin ya sani da ba za a kai shi wajen malami ba don shi ma malamin kansa ne. So duk wanda kake so ka fahimtar da shi wani abu wanda bai sani ba, so ya tabbatar da zai yi haƙuri ya saurara ya ji. Mafi yawancin mutanenmu ba ma jin update ba mu damu ba mu da buƙata. Shi yasa muke ta faɗawa into all this kind of on critical conditions. Yanzu an yi emailing ɗin kowa. An yi bayani akan issues ɗin da suke wakana a game da Pi Network based on referral team. Wancan abin da ka gani na referral team ɗinka har sai referral team ɗinka sun yi passing KYC ne Pi ɗin zai zama naka. Haka ne? To ai akwai waɗanda kuma ba a ba su KYC ba. Shin me yake faruwa suna ciki? So ka koma sai ka karanta wannan ɗan content na white paper so new edition da suka yi magana akan KYC deadline period. In ya kasance kai ba a baka time ɗinka baya bugawa baka cikin waɗannan mutanen. In time ɗinka yana bugawa fa kana ciki kuma time ɗin duk da yake buga za ka ga kowa da adadin kwanakin shi da zai ƙare. To amma me yasa aka sa 20 January saboda akwai a 31st January saboda akwai mutanen da a wannan 31st January ɗin ne durational period ɗinsu zai yi elapsing na deadline kuma ba su yi KYC ba. So su abin zai shafa. So zai dinga tafiya ne batch by batch according to the durational period ɗin da yake bugawa akan me dashboard ɗinka na deadline. Kwazam sai na ji wani bawan Allah ina so in ga mutum yana ƙoƙari ya enlighten mutane a game da tafiyan Pi Network. Saboda domin Allah waɗanda suka janyo mu muka shigo cikin harkan yanzu kuma mafi yawancinsu sun yi shiru akan harkan Pi Network. So kuma gashi yanzu mabiyan da suka janyo suna da buƙatan su ji bayanai daga gare su. Saboda kar ta san kar ake so a kai mutane.
sai yake bayani yake cewa to wai duk waɗanda wannan dai update ɗin da ya fito, duk wanda ya ga ba a bashi KYC ba, sannan to a wannan lokacin so ya tabbatar da cewa yana cikin matsala ne, shin ko akwai wani laifi da ya ma file. Amma bayanin da ya fara yi sai ya fara magana akan cloning ɗin da mutane suka yi. So yana nunar ma da mutane cewa in ba a baka KYC yanzu ba ka haƙura, ko kuma a'a ka buɗe wani. Ɗan uwa baka fahimci abin ba, domin Allah baka fahimta ba. Kullum ina so mu ɗan dinga komawa baya kaɗan. Pi Network suna da sama da mutum miliyan 50. Pi Network suka ce open migrations ɗinsu na open network ɗinsu suna da buƙatan verified KYC mutum miliyan 15. So mutum miliyan 45 su kuma ina za ka kai su? Kana tunanin za a kore su a jikin Pi ne cewa don ba su yi KYC ba? A'a. Su ma za su dinga yi a hankali, saboda suna controlling scarcity ethics na tafiyan ne. Akwai waɗanda sun yi KYC ba a passing ɗinsu ba. Akwai waɗanda sun yi an riƙe su a migration is ethics. So su ma suna cikin waɗannan? A'a, ya kamata mu fahimci wannan abun. So maganar ba shi ba ne. Sannan kada wanda hankalin shi ya tashi wai a'a shi ma yanzu ba a bashi ba. Be patient brother. Daga lokacin da ka ga wannan deadline ɗin yana buga maka ɗan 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 da jan rubutu, to ka ruga da gudu ka je ka leƙa, zai yi wahala ka ga ba a baka KYC ba. Sannan ana samun technical issue fa, ka ga an baka KYC kuma deadline ɗin bai buga. Duka ana samu. Ana ƙara samun technical issues still ka ga baka yi KYC ba kuma an yi migrating coin ka gan shi a wallet ɗinka, ko baka taɓa experiencing haka ba. So duk ya za ka yi da irin wannan is an technical issues brother. Duk za a iya samu a yi. Ana samun wanda ya yi passing KYC ya yi migrating KYCn shi, Pi ɗin shi kuma aka yi mishi migration kuma yanzu ya koma ya ga an yi resolving KYCn shi ma, ko baka sani ba, duka ana samu. So amma menene settling of the issues out? Za ka jira ne ka ga menene za su ɗauka, wani action za su ɗauka, sai dai kai duk wani abu da ya kasance wanda za ka iya yi ka kiyaye sai ka kiyaye. Ba don komai ba saboda rikicin kuɗi. Yanzu ka duba halin da mutane suka ɗan shiga nake ta kallo. Na ansa waya ni ban san adadi ba. Mutum ya ce ya tura min text a WhatsApp. So iya ansa wayan da nake yi ma ya za a iya samu in je in duba WhatsApp ɗina in ga me yake wakana. Ni ma ɗan adam ne kaman ka, ina da buƙatan ɗan huta ko in yi wani abu. Misali, sannan za ka yi ƙoƙari ka yi update saboda mutane su fahimci abin da kake so ka faɗa musu. Ba don komai ba saboda ai simplifying tafiyan, sai ka ga mutum still ya kira ka yana maka tambaya akan update ɗin da ka yi, akan kuma abin da ka faɗa a cikin update ɗin. An baka deadline period aka yi shifting, aka ƙara baka aka ƙara uplifting. Me kake so Pi ko team su maka? Just ka yi ID card ka zo ka yi KYC shi ne zai zama maka very difficult. So akwai ranan da dariya ba ta da amfani ga fuskanka, haka ƙunci bai da amfani ga fuskanka. Akwai ranan da zai zo haka, saboda ranan da za ka kalli abin da kake ji kamar labari ya zo ya tabbata a zahiri. So lokacin za ka fara tunani da fa ni ma ina da irin account ɗin nan, kuma it's going to take you a too late for you to recover and resettle it. Abu na biyu, sai na samu wani bidiyo yana yawo wai na kan Pi Network sun fitar da bayani akan second migration, na ce ya ilahi. Amma a second migration ɗin fa za ka je ka yi creating wani passphrase ne bayan passphrase ɗin da kake da shi. Haba 'yan uwa. Single account kana da passphrase guda biyu kuma ka je a ciki za su ƙara tura maka wani second migration. To aka tura mawa. Abinda Pi Network suka ce they have initiated a new feature for people to take their transferable balance very soon, suka ce. They are creating a new feature. Suna ƙirƙiran wani sabon fasahar da zai ba ma mutane daman kwashe wannan transferable balance ɗinsu ga waɗanda suka yi KYC aka tura musu coin. Suna creating wani sabon fasahan da zai ba ma mutane dama su kwashe wannan transferable balance ɗinsu. Abin da yake a rubuce kenan. Amma yanzu ka je ka yi generating passphrase ɗinka ba ya faɗi ba ne, ba kana tantama ba ne, a'a wai za a tura maka ne na biyu. Haba. A ce single account kana da passphrase guda nawa? Guda biyu. Normal sense. Ya kamata duk wani
mining ɗin da ake wallahi ban ga mining ɗin da yake da transparency ƙarara irin Pi ba. Ni dai ban gani ba domin Allah. Kuma duk abin da za ka ji misali na faɗa wallahi na gan shi ne a rubuce. Da ban ga rubutu akan don't exchange Pi with fiat currency ba because it's against our law and policy violation and we are going to restrict. Da ban ga wannan kalmar ba abin da ya haɗa ni da wai in zo in ce ku daina yi. Wallahi ba abin da ya haɗa ni. Da sidira ya kasance babu inda suka ce kada a siyar ko kada a rubuce. Babu wannan gurin. Na taɓa in ce ka yi ƙoƙari ka haƙura ka kiyaye ka riƙe saboda ka koyi zama da matsala. Wannan abin da kake gani shine future of money na gobe. Haka na dinga faɗa wa mutane. Amma Pi network fa da suka ce kada a yi ya kamata a gaya maka mana shine haƙƙi na ilimi a yi. Is in the acknowledgement ɗin. Kamar yadda nake samu ka ji mutane suna tambaya wai yaya za a yi haka su sun gani ba su gan shi a rubuce an ce freezing ba kawai suna ganin shi ne a wani guri. Sai dai dariya. Saboda abin da za ka fara kallo a matsayinka na wanda ka fahimci kalmar restriction. Sai aka ce you are restricted from this environment. Misali, an hana ka ne fa. Sai aka ce your account has been frozen. An hana ka ne fa ka shiga cikin wannan account. Restriction from the environment an hana ka shigo wannan yankin. You have been frozen or your asset has been frozen. Dukkanin wani abu naka an yi frozen. Misali sai mu ƙara ɗaukan exchange. Exchange ne kake da coin a ciki sai ka manta password ɗinta. Dokansu da suka yi driving software on algorithm system har in kai on forgot password ka dawo da password ɗin ka san cewa ba za ka iya cire coin a ciki ba sai ya kai ka awa 24 because you have restricted. So abin da yake ɗaukan suspension, restriction, freezing a durational aspect of period ne da zai yi picking ɗinka to wasu lokuta sati, kwanaki, awanni. Misali dukanmu nan mun yarda cewa in kana jin yunwa mu mun yarda you are going za ka iya cewa I'm hungry. Ka gane? To kuma in kaga kalman starving ya za ka yi da shi? Irin I'm starving. Shi ma za ka yi da shi. Still the same abubuwa yake magana. You understand? So wannan sarƙaƙƙen irin na wannan bayanin sai ka tsaya ka kalle shi ne za ka iya breaking ɗin shi into pieces. So it's left for us mu gyara. Wallahi mu gyara. Ba mu da wani abu da za mu iya face kawai lokaci mu gyara ko lokaci bai ba kawai mu gyara saboda mene? We have a lot of things ahead of us. Losing ɗin da za muke yi yanzu akan iya referral bonuses ɗin nan how do you feel we are going to couple up with it? Ta ina za ka iya samo mutanenka duka ka san cewa dole za ka yi losing wasu. Ya zama dole ka yi losing wasu. Za ka ga ɗan Pi ɗin kaɗan ne a wallet ɗinka shi yasa suka ce Pi is extremely scarce. Duk wannan abin da ka ga yana fitowa ni da kai ba mu taɓa tsammani hakan zai zo ya faru ba. Ya kamata mi so ludayin damu. Pi network sun yi amfani da ludayinsu na dama suna dama furansu a hankali duka suke damawa yanda kuma suka dama ya zami wallahi haka za mu sha saboda duk lokacin da kaga biri ya gwalo wallahi malami ya gani amma ya gaba da kare kashe kunne yake yana yi da hannu ma ake kama shi saboda zai zama mene nama. So in uwana Sidarians Pioneers mu yi ƙoƙari mu bi duka dokoki mu tsallake saboda abinda na fara kallo yanzu a game da Pi duk wanda ya tsinci kanshi ya tafi migration open network da shi wallahi ya gode Allah har ni da nake maganan yayi ma Allah godiya amma ka bi a hankali za ka yi ta ganin abubuwa saboda a last time ina ga wata 3-4 baya zuwa 5 na taɓa yin update nake ce ma mutane the counting of what deadline period is not me suka ce is not the issue but we are going on a crucial moment wannan kalmar na crucial moment ɗin yanzu ya abubuwan suke tahowa so Allah ya datar da mu Allah ya sa mu dace abu na biyu issues ɗin da suke ta faruwa a duniya akan rikicin kuɗi yanzu wani abu ya zo ya ƙara faruwa na wildfire ɗin da yake faruwa a Los Angeles gani abin da ya fara zuwa ma kaina sai naga ai duk mutumin duk mugun da bai ma kansa mugunta ba wallahi bai cika mugu ba amma wallahi tallahi ni yanzu da naga wutan nan
komawa gefe nayi na zira musu ido, saboda na san za su yi diverting hankalin duniya akan wannan wutan, saboda wutar daman za ta zo, kuma bayan wutan akwai abin da zai ƙara biyo baya. So tamkar maganan da Iran suka yi ne, suka ce something big is about to happen. Sai suka yi maganan mene? Mai kawalwalniya, suka yi harshen damo, suka yi kurman baƙi, saboda me Iran ta harkaita ta gane abin da waɗannan Yahudawan suke, abin da mutanen mu suka kasa ganewa. Mutanen nan conspiracies su na tashin hankali ya yi yawa a duniya. World Trade Center suka kai ma hari fa, saboda su diversifying tunaninka da ƙwaƙwalwarka. Shi waɗannan baƙaƙen Yahudawan suke yi mana a Najeriya. In muka taso riwu ba mu yarda ba, sai a je a tsokano wani abu. Yanzu abin da suke a Najeriya in muka taso ba mu yarda ba, sai a ƙara ma wani abun kuɗi. Sai hankalinmu ya tafi can, ko ka ji an ce an kai kaza can, ko an yi hari can, ko an kwashe yara a can. Wani abu dai da za a yi da zai ɗauke hankalinka, kuma dole yi withdrawing attention ɗinka. Yanzu wannan wutan ta yi withdrawing ɗin attention mutane. Yana cikin bayanin da mentors suka yi, suka ce there is something strange is coming in the Americans. Ka je ka bibiya za ka gani. Saboda akwai abubuwan da suke bi, sai it must be destroyed. Los Angeles is one of the biggest state a America, da ya kasance duk wani celebrities na duniya wanda yake cikin harkar Illuminati yana ciki. A cikin boysuka na a baya na gaya maka sai sun yi wiping ɗin wannan issue ɗin na Illuminati. Wannan pedophile, sex, child trafficking, LGBTQ, transgender agendan nan. Wannan gefen da kake gani tushensu ne. Donald Trump ya ce he is going to fight against them. A ina ne suke yin sojiri na transgender agenda? Go and research. A ina suke yi? Me ya ce zai yi? Ya ce he is going to cancel their approval da aka ba su on that issues. Kana tunanin zai yiwu suka yi ƙarfi haka? Dole sai an bankaɗo ma shegu wuta da zai bar garin cikin taraddadi da abubuwa. Suna cikin wannan ne fa yanzu suna nan suna setting ɗin wani abu. Duk da sun yi activating ɗin quantum financial system, sannan 48 hours or 10 days of darkness ɗin nan shi ne zai iya biyo baya da implement. Kuma yanzu ka duba ka ga cewa duk ka taɓa zuwa za ka yi mining pi ka ga yana ma blinking ya ƙi shiga. Amma yanzu fa, you understand? So they are going on their plan to reach the main code ɗin da za su yi. Yanzu China da India suna can suna tunanin mene? Virus of coronavirus, second coronavirus. Hankalinsu yana tashi. An karkatar da duniya akan coronavirus ne ko? To yanzu sai aka ƙara karkatar da ku akan gobaran America. Duk za mu koma can? To kafin ka ankara za ka ga wannan virus ɗin yana ta yaɗuwa a duniya. Saboda ni ban yarda da mutanen nan fa. Wallahi ban taɓa yarda da su ba. Taɓa yarda da su ba. Saboda duk abin da za su yi they have plan against it. Yanzu a labarin da na karanta ka tabbatar da cewa ƙarya ne. Wai it was a small girl that went into the bush, sai ta ɗan haɗa wuta, shikenan from there it has been exploded. Da na ƙara shiga wani lungu ina bincike sai na ga ana faɗa min ana bayyana cewa ai bomb ne aka sa that makes the state to look so. For how many days? Da na ƙara shiga wani lungu sai na ga ana referring abin to a chemical substance ɗin da aka aje da zai ɗauki adadin kwanaki yana ci, wanda har su kansu 'yan kwana-kwanan za su sha wahalan ƙayyade abin, saboda wutar za ta dinga ci kamar wutar daji, kuma ya take ci. So same issues ɗin da ya faru a Australia, you understand? Sannan same abin da suka bayani zai zo ya faru na typhoon, wata guguwar iska da ta dinga karya gurare a wani jiha still a America. Ka gane? Yanzu har wannan abin suna kiran shi da ko something of a mania nenia wannan wutar. You understand? So babban abin da zai ƙara baka mamaki, mutanen nan suna da siffar, yanzu mu ɗauki girgizar ƙasa. Ka ga is a natural abu wanda zai zo lokacin da zai zo. Ka san cewa girgizan ƙasar da ake yi a wasu yankuna a duniya, mafi yawancin gefen Europe yana ta'allakuwa ne akan artificial girgizan ƙasa da suka ƙirƙira don su wahalar da waɗannan mutane. Same abin da ya faru a Turkey kenan last 2 to 3 years da mutane suka dinga mutuwa. Ka sani?
is an artificial girgizan ƙasa simply because of the nuclear ɗin da yake so ya yi inventing da wasu abubuwa da shi shugaban ƙasan Turkey Erdogan yake da target a kai. Ka san a wannan lokacin ne wani abu ya faru na wani ƙasa ne na musulmai ko ya tada jijiyan wuya ya dinga bayani har ya je Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan violently abin ya faru ne da ya dawo ya fuskanci wannan matsala na girgizar ƙasa wanda gidaje suka fara rushewa. A nan ne na ga wani labari na wa'azi da sai da hankalina ya tashi. Wa'azi na gani a gurin wanda sai da na ga to duniyan nan is so fast. Bari ka ji kaɗan daga ciki. Akwai wani bawan Allah da yake haya a gidan wani attajirin mai kuɗi a Turkey. Sai ya samu matsala a wajen aikin shi sai ya kasance ya kasa biyan adadin kuɗin da zai biya na haya. Sai ya tashi takanas ta Kano sai ya je wajen mai gidan. Sai ya gaya ma mai gidan ya yi haƙuri. Ya samu jarabawa ne amma ya ba shi nan da sati 3 ko 2. Mutumin yana da gidaje har da gidajen sama hotels da waye. Yana da ƙarfin kuɗi. Ya zai ce mutum mutuncin aka ɗai ɗan ba shi baki akan ya yi haƙuri tunda ya ɗauki durational time ɗin da zai iya zuwa ya zo ya biya ya haƙura. Ana nan sai aka samu sati ɗaya ba a samu aikin ba, sai aka samu sati 2 ba a samu aikin ba. A sati na 3 kawai mutumin nan ya zo ya sa aka fito da kayan wannan shi bawan Allah. Bawan Allah nan ya ci kuka da iyalan shi da komai haka suka koma raɓe-raɓe saboda he cannot afford. Kwatsam sai wannan girgizan ƙasan ya faru a Turkey. Inda abin ya faru mafi yawanci area inda abin ya faru inda abin ya zama worst gidajen sama suka dinga rushewa suna wannan. Area ne gidajen mutumin suke har da gidan da yake ciki. A wajen gudun ceton rai duk wanda ya riga shiga inda abin yake da sauƙi na IDP irin camp ɗin da ake ajiyewa to shi zai yanki guri ya gyara ko da leda ko wani abu ko a sa tamfol shi da iyalan shi. Lokacin da mutumin zai bar ya gudu da shi da iyalan shi su shigo mafi yawancin gurin a wannan IDP camp ɗin an riga an refugees camp ko an riga an ci kowane gefe na gurin. Hankalin shi yayi matuƙar tashi. Duk inda ya je a ce akwai mai guri, duk inda ya je a ce akwai mai guri a kore shi. Wannan mutumin da ya wulaƙanta shi ya kira shi ya raba inda yake da iyalan shi biyu. Ya ba wancan shi ma rabi a ɗan sa ɗan leda da ɗan wajen da za a kwanta da iyalan shi. Ka gane aikin rayuwa yanda abubuwa suke iya juyawa akan wani laifi. So it's left for us to understand. Ya zama mana wajibi mu dinga kallon irin waɗannan saboda ba mutane bane wanda zaka saki jiki da su 100%. You understand? Kana ganin kamar maybe no they have plans and target. Suna da plans ɗinsu da target ɗinsu amma ina za su yi ya za su yi ba ka sani ba. Saboda yanzu duk social medias ɗin da zaka bi zaka ga ana ta rubuta America on fire, America on fire. Wasu ma suna ƙara haɗawa da prediction ɗin da Simpson ya yi. He has predicted it for many people. So issues irin waɗannan suna nan da yawa. Right? Mutanen waɗannan abubuwan su ya kamata mu bi mu kalla sai mu ƙara gyara tsayuwar mu. Yes, muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. Abin da za ka fara kallo yanzu a game da maganar alkhairi za ka ga yanayin mu'amalat ɗin na tafiyan KYC. Yanayin mu'amalar tafiyar KYC ya yake. Ka gane? Sannan su kansu maganar alkhairi ya tafiyar bonuses ɗinsu yake na referral code. Har sai wanda ka inviting ya yi passing ya zama verified account. So there is a lot of things. There is. So da fatan Allah ya datar da mu. Allah ya rufa mana asiri. Amin. Ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq.